akwai wani musulmi wanda yake zagin matan annabi, to ku zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda da yarda da annabi ba, mu tsine ma duk mai zagin sahabbai, mu tsine mishi, mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai, Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah, Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah. Ba mu san wani musulmin da ke yin wannan ba. Yahuda ya baka aiki kai kuma kana ta zai, to shi kenan yanzu. Ya Ubangiji, duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya ce, Allah ka karya shi. Ya Ubangiji ka fallasa shi. Ya Ubangiji ka rusa gidansa. Idan sun isa su yan halalle su faɗo wannan a masallatan su Juma'a mai zuwa. Ya Ubangiji, duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya ce, Allah ka karya shi. Ya Ubangiji ka fallasa shi. Ya Ubangiji ka rusa gidansa. Idan sun isa su yan halalle su faɗo wannan a masallatan su Juma'a mai zuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai aka nemi gaska aka rasa.